Assalamu alaikum wa rahmatullahi barkatu. Barkanmu da dawowa makaranta TV mai kuwa fatan alheri. Mun dawo lesson ɗinmu na karatun turanci, yau mun gama da faransanci ma insha Allah. Monday, litinin, lundi, litinin da faransanci kenan lundi. Monday, English. Litinin Hausa, lundi Faransai. Tuesday, Talata, Mardi, Wednesday, Laraba, Mercredi, Thursday, Alhamis, Jeudi, Friday, Juma'a, Vendredi, Friday, Juma'a, Vendredi, Saturday, Asabar, Samedi en français. Sunday, Lahdi, Dimanche en français. Sunday English, Lahdi Hausa, Dimanche français. Insha Allah za mu ci gaba da kawo irin wannan lesson idan mun gani jama'a suna yin like da subscribe insha Allah a Makaranta TV.